Amma ka jarumar Kannywood wadda aka fi sani da jaruma Hafsat Idris wato barauniya gaban kotu kan cinye wasu maƙudan kuɗaɗe da ta yi. Wani rahoto da gidan rediyon Dala FM da ke Kano ya kawo ya bayyana cewa wani kamfani ya kai karar jarumar Kannywood Hafsat Idris wacce aka fi sani da barauniya zuwa gaban babban kotun jihar Kano wacce ke Ungwaggo. Hakan ya faru ne kan zargin cinye zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1.300 da aka bata domin ɗaukar bidiyon rawa amma ta saba alkawarin. Rahoton ya bayyana cewa jarumar ta zo gurin bikin har an fara ɗaukar bidiyon sai kuma ta gudu bata dawo ba, inda hakan ya sa kamfanin ke buƙatar kotu ta sa ta dawo musu da kuɗinsu. Kana ta biya su naira miliyan 10. Sun buƙaci wannan naira miliyan 10 ne a matsayin diyyar asarar da ta sa suka yi domin sun tara ma'aikata sun ɗauko hayar kayan aiki, sai kuma rashin cika alkawarin ta yasa sun yi asara. Har ya zuwa yanzu dai ba mu ji ta bakin ita jaruma Hafsat Idris kan wannan batu ba. Ku kasance da channel ɗin Daular Nishadi domin nishadantuwa da shirye-shiryenmu kala-kala a duk faɗin inda kake a duniya. A danna subscribe sannan kuma a danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen namu. Mun gode.